Zafin so, zafin so, zafin so, zafin so, zafin so, zafin so. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ina wuni yan nan? Ina wuni baba. Ina gajiya. Dan Allah na zo neman taimako ne. Ina so ko dan share-share da wanke-wanke dan Allah a taimaka mu. Oh baba ba ka je a mata magana. Hajiya kin yi baƙuwa a waje. To, baƙuwa kuma? Wai tana neman aiki. To ki ce mata ta shigo. Ta ce wai ki shigo. To, na gode. Assalamu alaikum Hajiya. Wa alaikum assalam. Ina wuni Hajiya? Lafiya. Na gajiya. Ba gajiya. Shigo ki zo. Hajiya dama na zo neman taimako ne. Idan Allah da Annabi ki taimaka min ko dan share-share ko wanke-wanke. Ki samu dan dinga miki na samu abin da zan
Wallahi mama na aikin ne ba wai ba mu son ɗauka masu aiki ba ne. Mutane da dama ne idan sun zo neman aiki suna ba mu ciwon kai da matsala. Kin gane? Yanzu haka magana da nake miki nan yau da safen nan mutane kusan 10 suka yi sallama da ni akan suna buƙatan irin aikin da kika zo nema. Amma idan ka ɗauko mutum ne daga rana ka kawo shi inuwa mutum da ya samu abin da yake so sai ya wulaƙanta ka. Na jawo mutane da dama a jikina sun zo nan neman aiki na tausaya na jawo su a jikina ƙarshe sun samu abin da suke so ni ne wulaƙantatta su zo su cuce ni. Idan Allah ya so ya yarda za ki same ni mai gaskiya da riƙon amana. Insha Allah ba zan ci amanar ki ba. To, ai tun da kika ga aka yi sallama da ni aka ce kin zo idan na ki ɗauka wasu ba na ki ɗaukan ki ba saboda kin zama tankar mahaifiya ne a wurina albarkacin wannan darajar girman da kika zo a gare ni kin haife ni ai. Kin ga bai kamata in bar ki tafi ba sai dai akwai wani magana aikin namu ne muna biya ba wani kuɗi da yawa ba albashin namu zaki yi haƙuri da shi ko ba kake damu in Allah ya so ya yarda Allah ya so ya yarda Allah ya ƙara buɗe Allah ya miki abin da kika yi na gode mama na yanzu da me zan fara hajiya akwai wanke a waje mai haƙuri wata rana zai dacewa mai haƙuri wata rana zai dacewa. Salamu alaikum. Lami. Mama lafiya haka na zo na same ki kika zauna kin yi shiru kina ta kan cin kuka ko na miki wani abu ne? Dan Allah mama ki faɗa min in na miki wani abu ne ki gaya min haka kawai zaki zauna kina ta cin kuka ki ce ban miki komai ba? Hajiya ba abin da kika yi min Allah ba abin da kika yi min. Dan Allah dan girman Allah idan na miki wani abu ne ki sanar da ni. Faruk? Me ya faru da Faruk? Ya ci jarabawa zai tafi makarantar na gaba da sakandare. To amma hajiya ban da kuɗin da zan je mai rajista. Shi yasa kuma duk wannan wahalar da kaga ina wallahi saboda shi nake yi. Gashi har yanzu abin ya ki kammaluwa. Yanzu mama akan kuɗin makarantar da za a biya ma Faruk kika zauna kike ta cin kuka a nan? Ni da na shigo na zaci na miki wani abu ne kike ta kuka? Amma mama bai kamata ki yi haka ba Faruk ai dan uwana ne kuma kanina ne. Za ki iya bari idan na zo shago ki sanar da ni halin da ake ciki ba ki zauna ki ta cin kuka na shigo ina ta sallama har sau 2 a nan baki amsa ba. Ni fa na ɗauke ki tankar mahaifiya ne a gurina. Bai kamata ki zauna kina kuka ba ni da na shigo naga kina kuka hankali na ya tashi na zaci ko ni na miki wani abu. In dai dan kuɗin makarantar Faruk ne ni za mu tafi za a biya mishi. Na gode hajiya. Ba komai mama. Kowa sani da yau darasinmu na yau is about citizenship. Ina fatan kowa ya fahimta. Ko akwai mai tambaya? Ba mai tambaya? To ni ina da tambaya. Who can tell us the meaning of NYSC? Babu? To ni bari yi tambaya. Who can tell us the meaning of NYSC? The number you are trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you. Shiru? To zan fito da wanda zai faɗa mana. Kai, tashi ka faɗa mana. Kai shiru. Ko sai muzurai da su sakiya. Zauna. Kai na kusa da shi tashi ka faɗa mana. Ko kai ma ba labari sai tarin gashin. Zauna. Bari mu dawo nan ɓarayi. Kai tashi ka faɗa mana. National Youth Service Corps. Tafa mishi. Da alamun darasin namu ana fahimta wayansu daga ciki wai ina Faruk yake ne
kusan kwana nawa an fara lecture baya zuwa kuma ina ta kiran wayansa baya shiga. Anya lafiya ko da yake an tashi zan je gurin da ya mun kwatance in duba in gani ko Allah zai sa in gan shi. Kowa ya kokari ya zo da shi. Ai mutumina na gaya ma yarinyar nan zazzafa yarinya ce. Allah. Allah. Ai sai da na shanyo kanta. Ai shiga sauri kai mun. Allah Allah dan dai kawai kai ne shi yasa na daga ma kafa kuma saboda ka san kiran da kai mun a waya ni na san akwai labari. To ka ɗauka ni na wasa ne. Ai in na sa kwakwa a abu sai na mantawa na yi bana da zamu je a rugungu ai wajen kama kifayen nan a baka sarkin ruwa a can. kai mutumina. Allah. Amma fa wannan karan registration an fi iban mata. Allah mutumina. To ai kai ka bari ba za a zo wajen makin ba. Ai a wajen makin mu za mu maki ai. Kai kana yarinya da ni ma na yi makin din. Allah. Dole a ba yarinya na admission. Ka gama makin ni ma an gama makin alaji. Allah ya